Your Excellency, Mr. President Muhammad Buhari, Your Excellency's Head of State here present, Your Excellency, the Vice President elected, Your Excellencies, ladies and gentlemen, Your Excellency, my brother Ali Dangote. My English will not allow me to speak in English language, so I will try to speak in Hausa. Jama'a, assalamu alaikum. Na yi farin ciki da Allah ya bani wannan dama na zo yau na halari sabgar na ta fara aikin da aka yi yau shekara goma. Wannan aikin ya nuna cewa Alhaji Aliko Dangote dan Najeriya ne kuma mai kishin ƙasar Najeriya gaba daya. Mu a matsayinmu na Afrika kuma masu kishin Afrika mun yi alfaharin da wannan aikin da aka yi saboda tubarkallah kudin da aka saka nan ana iya wani abu da su cikin ba a samu matsala ba amma aka zo aka yi wannan project wanda ana iya a yi shakku ko ya yi nasara kamar yadda gwamna na Central Bank Nigeria ya gai daga ƙetare lalle abin da yake yana da girma babba haka ana tsoron ko ba za yi nasara ba amma sai mai kishin ƙasa wanda yana kamnan ƙasar shi yake irin wannan ƙalubalen Alhaji Aliko Dangote mun gode maka ka nuna hanya ka nuna akwai masu kishin ƙasar su kama akwai masu kishin Afrika gaba daya saboda alherin da yake tattare cikin wannan project ba na Najeriya kadai bane namu ne mu duka na Afrika yankin na yamma da Afrika gaba daya shi yasa muka zo mu taya ku murna president Buhari da duk ƴan uwanmu na Najeriya kai kuma Alhaji Aliko Dangote Allah ya baka sa'a Allah sa wannan aikin da aka yi a ci moriyar shi jama'a nagode Thank you, Your Excellency.